mu ta yi kyau, injiniya Bakabir Yusuf taka ta yi kyau, jagora sanata da Tarabi Musa Kwankwaso taka ta yi kyau, ko banza ba a taɓa kama ɗaya daga cikin ku yana tura dala a cikin aljihu ba a taɓa kama ɗaya daga cikin ku yana yanke wa 'yan fansho albashinsu ba. Mutanen da suka yi shekara da shekaru suna bauta wa jiha sun yi aikin sa ɗauki kuɗinsu a basu, an ki a basu, kuma kuɗin nasu duk wata abin da za a basu wani aiki mai 20,000, wani 30, wani 25, wani irin zalunci ne wannan, wani irin mugunta ce, kuma ba a ba da albashi sai cikin sabon wata wajen 7 ko 8 kai har 10 ga wata lokacin tsohuwar gwamnati an yi ba a bada albashi ba. Amma yanzu mai girma injiniya Bakabir Yusuf 25 ga wata in Allah da inda ma'aikaci ne kai ta dade baka ji alat ɗinka baka kai 27, shi ma jinkiri ne saboda yawan mutanen da ake sallama a harkar da ake bada kuɗin nan. Saboda haka duk mutanen da suke fitowa su mana hauka su mana harigido su faɗi magana ba za mu hana ku ba, albarkacin bakin ku ne ku fito ku faɗa, amma ku sani sakon inda kuke so ya je, in ya je wanda kuka tura sakon ya san hauka kuke yi, ya san harigido kuke irin na siyasa, ya san ba mutane bane ku nagartattu, yan tada zaune tsaye ne. Idan kun yi abin alheri shin wai ya za a yi talaka yake zaɓe ku? Talaka dai shi yake zaɓe, kuma shi ya kore ku daga jihar Kano domin kun cutar da shi, kun zalunce shi, babu abin da kuka yi a jihar Kano. Sannan ku zo ku ce mana wai empowerment din da aka yi na awaki ba daidai bane. Mutanen kawai da me za su amfana da gwamnati? Yan cikin birni an ba su scholarship su je su karo karatu, to yan kawai kuma me za a musu? Shikenan kawai sai a je kawai a titi a sa fitila a fitar da hanyar kwata, shikenan abin da zaka yi dan kawai kenan, ba zai amfana da gwamnati ta kowane bangare ba sai wannan bangaren. To jarin dan kawai shine kiwo. Shi yasa injiniya Bakabir Yusuf ya amfani da tunaninsa da kwakwalwarsa aka kawo wannan motion da kuma gashi ya tabbata an fara. Injiniya Bakabir Yusuf kai daidai kuma muna godiya. Ka je ka ga irin nishadin da suke da irin alkhairin da aka sa su a ciki. Ka san akuya ɗaya garke nawa za ta bayar? Ka san wataƙila wata tana da ɗan musu tana zuwa sai ta tura mai akuya. Ana zuwa aka samu alheri sai kaga ta haifi 'yan biyu ko ta haifi 'yan uku, ta haifi namiji mata biyu, da sun girma sai ka ji mata biyun nan sun haifi biyu. Kafin shekara ta zagayo sai kaga an tara garke ana da awaki 15 ko 20. Abin alheri aka yi ko ba abin alheri ba? Amma so da mutane mahaukata da sai kaga mutum ya zo an gaskiya za mu faɗa empowerment din akuyoyi ba, gaskiyar ka rike gaskiyar ka ba masu, ka rike ba masu. Yadda abba ya dama haka za a sha, haka muke so, kuma haka kuka gama na kujje gwalgwalan, kuma haka muka sha da daɗi ba daɗi, haka in ta muku daɗi ruwan ku, in bata muku daɗi ba ruwan ku. Duk abin da abba ya a Kano daidai ne. Kai ko empowerment din sauro abba ya ce zai yi a Kano, billahi lazi muna goyon bayansa kuma daidai ne. Za ku zo ko na gaya mana shirman banza shirman wofi, ku da kuka sace kuɗin talaka, kuka sai da filayen mutane, kuka cuci al'umma, kuka hana 'yan fansho kuɗin su. Sun yi aiki shekara da shekaru suna bauta a ɗau kuɗinsu a basu, kuka cinye, za ku raina mutane hankali. Abba ka yi daidai kuma kana kan saiti, kuma mun ji daɗi kuma muna godiya. Allah ya saka da alheri.